Allah shugaba abin nema ka zo na ganka hido ba a zuciyata ba. Abin yaban Allah shugaba abin nema ka zo na ganka hido ba a zuciyata ba. Ubangijin da ya daidaita ba sayawa ba, sufari da ba ta makani a ko'ina nan ba, da kai na jingina ba dan a ce da ni ba, cikar muradin ɗaya ba ɗaya rikidaya ba. Ya Zuljalal kana ji ganin ka bai kau ba, bugun da kirji na ke mun ba daidai ba, idan rabo ya rasa ba zai ki kuka ba, saboda raina bai binciken aboki ba. Ai ka sani Allah ban taba kokwanto ba, ina ganin sa gani ba irin gani na ba, ni dai kawai Allah da'iman na tuba, ka kara ba ne yakinin da bai kamar nau ba. Abin yaban Allah shugaba abin nema ka zo na ganka hido ba zuciyata ba, ka kara yarda da Muhammadu ba dan mu ba, adadin yadda yake wajen ka ba iyaka ba, alaisa bai saka su banci ne ɗaya ba, saboda su ayi mun ba ya rabona ba. Annabi Muhammadu magafatari ya sauka rai kamar gawa, da dakon sauku na zo muku fa'adu taikewa, wurin zama tare da ku ka jawarai masuwa, a sai da Fatima yi wa gazawa sawa. Ana na Fatima Amadu ina kamun kafa ne da kai ni dai, cikin abin da na niyyar ta nufin komai dai, idan ka ce na san komai zai zama daidai, shauce zani da kai ta gan mu ko can dai. Ahmadul Fardi Gausi ka yarda laika ta kasanta damana, ka bani ikon sarrafa nufin hannuna, koda kan zai kai ni zuwa ga ajalina, a tabbata annabi zai kula da bayana. Abin yaban Allah shugaba abin nema ka zo na ganka hido ba zuciyata ba. Abban sanyin ruyin ka na kaji a kirjina, wani lokacin zafin ka kan kona hanjina, yau baban shewa kara kama hannuna, saboda shingen daga ya fi ƙarfi na. Ya baban shehu Assalamu alaika ta kofar da shugaba ka shigo, ya mai gida wallahi yanayin gana ango, tamkar su barkar ke ya gani cikin bango, ka taba ni in jakan da gaskiya ƙarshen gango. Allah ya kara maka daraja uban matsayi, sannu da zuwa ya mai mayar da zafi sanyi,
tun zuwan ka Muhammad ya cancan yanayi ka jiyar da ni izini in yaban ka ya mai kalala kulkin azumi boyayi an karkare magana an kura karshen matsayi daga kanka ya wanda ya dauke nauyin bayi girman ka girman Allah abun akwai nauyi a rasulallahi Amurka yaran sai rayuwar ka kai ɗaya kwan rabu bai ganin wani bayan ka kuma lulla akamal kai ne madubin Allah gare shi kwal jaljal cikin haka wajen haka sama da kasa bariki Lamin min annaka Muhammadun lahadi la raibu fi kadayar gabata daukar madi udallil muhtaqina kai ne ka zama sarari babu shirya ga wani kan mun shiri mujtahi ya Muhammad ka kusanta shugaban kowa Allah na maka maraba bika da gaggawa soyayya ta taba zati a sanda aka bidwa zuwa gare ka masoyi kashe wuta da ruwa abin yaban Allah zuciyar mu kai zafi sarwa da kai ne zai sanya ya ta kai sanyi babu wata alamu da aka yi ta ba dan kai ba ba wanda zai kubuta idan baka yi ta jalli ba ba za ba yin har ka sauka kofar tuba Allahu al-mudi antal qasim baba kabatiya da abilabin an taba sarki Allah yana raji yau fa babatin sauki as-saburi yana aikinsa baya rasa taraki na ka taba Muhammadu yanzu ya canja masauki wata uwa bata haifi kamar ya shugabana ba wani suna bayyana ka harafi daya ba wani gari bayyana makajin akwai sa ciki ba babu birni ya Madina ba dan fada ta ba wani bai sama Abubakar ba a masoya ba ba wa wani Umar ba ko da daga aro ba Usmanu kai da yake da shi ba kamar wasu ba Ali shi daga kai ne ido abin duba abin yaban Allah kai araba wa tasoki ba wanda zai zo maka baka ne shugaba annabi ka yarda na so ka so ba na wasa ba ko ya san mun daga Abubakar na tuba saboda shi na sani bai taba ko kwanto ba ba san da zan tuna sai ku ban ji kuka ba ina da burin inganta zahiri ni dai ganni gani gaban ka Mamudu kuma sai dai banda sarkin tinkarar ka mutu ta baka dai nake bidar alfarmar ka shugaban daidai abin yaban Allah kai nake wa kukana ka yarda mu gana ko ba zan kara kwana ba annabi Muhammadu na tabbatar da kawon zat
sai dai na tsammaci zuwan ka sai ji labaran ba mu taɓa roƙa a gaban gaba buƙatar ba'ayar la ilaha illallah Muhammadu akbar. كمنه الكون قد يتفلج ومن فيدك اللتار البحار تموج أحمد يا العالمين محمد عليك السلام دونه المسك يا رجو فمن ديبي داب الجنان ونشر به فهم السكون والكبا والبنفسج ومن وسنه ور الجنان تزينت ومنه جلال النار تتعجج ومن علمه له العلي وجوده به وعليه القلب والأمر ينسج لذاك سرى والكل موضع عليه فأكرم بخير الخلق من هو أبهج وشق له البدر المنير وأسبلت تمام بودك دائما يتسجسج عليه صلاة الله ثم السلام يا باز أحبابي وجدي مزعج عليه صلاة الله ثم السلام تهل لسان الدار لا تلجلج عليه صلاة الله ثم السلام صلاة لنا أنوارها تتبلج عليه صلاة الله ثم السلام صلاة بها كل الكروب تفرج عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم من الديب أعرج عليك صلاة الله ثم السلام يا نازم الأعداء ومن ساوى بارزا عليك صلاة الله ثم السلام يرفع الله على كل ما